nabiyuna sallallahu ala nabiyinal karim ala nabiyina. Ya masanin sirrin cikin mazambaci wanda yake kare mutum mahaukaci, dama Allah ɗare na firgici. Zan yi yabo ba dan da burge wani ba, Allah ba da zan yi ba. Allah gada shugaba, sa'alinsu su faɗi mauwa uba, kuma Amina isa ba za kai ku ba. Ba zan yi yabo ciki ba sa sahabu ba, abadan ba za na yi shi ba. Salati dole ga mumini na tiyashe, ko ayi ko a shiga uku a marmashe. Rayuwa banda da tuwashe, ba wani mai girma ya da shugaba, Allah ba za ya yi shi ba. Daraja da yawa saman kure batu, Biran Adamu daga ne killatu, zababbe mai san kashi ya tsaftatu. Nai nisa ban kira a shugaba abadan ba za na ji shi ba. Nuhu an mai daraja saboda daha ne, sanda akwai nasabar sana cikin sa ne. Annabi tsiran duka alami da ne, shira ma ne bintuka hankali malam ba za ka ji shi ba. Rada ya faskara kunkuna ya aikatu, ana da nufin kwana sai ya ambatu. Annabi ne ya bashi tabbaci kalilin layi ba za ya kwanu ba. Ba masanin Allah kamar ka shugaba, kai da ka gan shi ba wai gani na gaibu ba. Kai ya kira ka je ce wani ka ba, ka bambanta isar ka ce kullum gaba, wajen ba za kai gaba. Ko dutse ya sai mamu ne gaba, ko dabba ma mu duke take yaba, ko wuta baiwa ce gada da gaba. Kai daraja lalle sai kai Mustapha abadan ba za a san ka ba, ba za a san ka ba. Waya jaki zai fi ku hankali, kai ka yadda rago ya fi ka hankali. Jaki har aiki yake zuwa rili, rago ya san ba kamar mutunta ba, Allah ba za yi shi ba. Mai raba aljanna a nan tuka aje, in ya baka tabayu babatun waje. Gama mako na zuba ku zo mu je, mun nema bayana mutu ashe annabi ne abin yawa. Mun gode da ka ba mu da shugaba, mun zama zaɓaɓɓu muna sahun gaba. Mu sami shaidar su babu fargaba, amma na wannan dai Imamunal Karim abadan ba ma biya shi ba. Baka da gefe tun ka zo maɗaukaki, me zamana ya kan ka zo mamallaki. Me rama rahatul wara abin biki, ba zan yi yabo ba na gaba mu wafaki in dai bai zarta aibu ba. Bango inda kauni ke baje, da shaharar da hannunsa duniya ruke. Ranar gobe shi kadai a barzake, waye katon hudu nushi su har isa inda wada ba. Hasken Allah kuma masu larka ne, kai ne dai mafita kawai a bayyane.
da ni. Na da gwanin wani nawa mai sa'a ba shakka ba za su kai shi ba. Annabi alfarma na zo ka kara mun, ka kara mun baiwar yabo a zamanin. Gaban aljanna cika na riski wahadin. Na gode na san baka hana ni ba Ahmad Nabi Mujtaba. Ka ji salati mai yawa ilana ga annabu wanda ya na sharafu ko ina. Sada mahaifan ɗana na Amina, Sayyidina Abdullah baba ta gaba a yabo ba zan ji sashi ba. Baba Sharifu ku zo mu kara gaida shi, da annabi sai maki yake fushi da shi. Annabi ya gama ranar zuwa kashi, hidima yan uwa ba wai a bamu ba, nasara ba ta ki bin mu ba. Allah nabiyuna.